ƙarya mugun hali. Littafin abokin fira kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 12, ƙarya mugun hali. A cikin kundin shehun malami Ibn al-Qayyim mai suna Miftahu Daris Sa'ada, ya ba da labarin wani mutumi wanda ya sifaita shi da cewa mai gaskiya ne. Ya ba da labarin cewa wata rana yana zaune sai ya ga wata tururuwa ta zo za ta ɗaga gawar fara, amma sai ta kasa, ta yi tafiyarta. Kafin a jima sai ta zo tare da wani ayari na 'yan uwanta, amma ko da suka zo shi kuma ya ɗauke fara daga wurin da take. Da suka zagaya ba su ganta ba sai suka tafiyarsu. Bayan sun tafi sai ya mayar da wannan fara a wurin da take, sai tururuwar ta sake dawowa ta ganta, ta koma ta zo da 'yan uwanta. Kafin su zo ya sake ɗauke ta. Da aka yi haka a karo na 3 sai 'yan uwan tururuwar nan suka kewaye ta, suka yi mata gunduwa-gunduwa, suka yi tafiyarsu. Darussa: ƙarya babban zunubi ce da Allah ya halicci halittu a kan ƙyamarta. Sanin gaskiyar mutum sai Allah, wani hanzari sai a lahira ake bayyana shi.